matashiya ta farko tsaida ko dakatar da yin sallar jam'i a masallatai saboda ƙoƙarin daƙile yaɗuwar wannan annoba ta covid-19 ba dakatar da sallah ne gaba ɗaya ba. Wannan muhimmi ne abin da nake so kafin ma mu faɗi meye hukuncin shari'a mutane ma su komo cikin hayyacinsu tukuna, saboda yanzu mutane sun bazama gani suke kamar hana musulunci ake, kamar hana sallah ake. A'a, mutane su tsaya su yi amfani da hankalinsu. Jam'i a masallaci aka dakatar saboda wannan musiba, saboda wannan bala'i. Jam'i a masallaci aka dakatar. Duk da ma ina jin mu a nan Kano har yanzu ma ba a kai ga hakan ba, wanda kuma ya wajaba gwamnati ta yi wannan. Ba su da zaɓi. Wannan shine hukuncin shari'ar musulunci. Malaman da suke ba gwamnatin Kano wannan fatawoyi suke bayarwa wannan gutsire tun kafin annoban nan ta shigo Kano, ya wajaba a ba gwamnati fatawa da cewa ta rufe masallatai, ta rufe kasuwanni, ta rufe ofisoshin. A fito da hukuncin shari'ar musulunci, ba wani wanda ya kamata a ji shayinsa, ba wani wanda ya kamata wanda a ji tsoronsa. Mutane za su fito su yi cari, su yi hayaniya, su yi mummunan fassara, su yi mummunan zato, ko me za su yi. Amma amanar da Allah ya ɗora a wuyan malamai su fito su faɗi gaskiya a yanda take, in dai sun san gaskiyar. To kafin ma wannan, mujarradin an ce an dakatar da jam'in sallah a masallaci, ai ba hana sallah ba ne. In ka daina jam'in sallah a masallaci, dama mu a musulunci sharaɗi ne dole sai a masallaci za ka yi sallah? Shi kansa jam'in dole sai a masallaci za a yi jam'i? Me gidaddajinmu suke amfani? Ina muka kai wannan babbar hususiya da wannan daraja da Allah ya ɗaukaka annabinmu, ya girmama shi da ita, wanda manzo Allah yake cewa gabaninsa ba wani annabi da Allah ya bashi wannan, ya faɗi abubuwa guda 5, a cikin 5 ɗin nan manzo Allah yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan. Don haka in an ce kar a yi jam'in sallah a masallaci, wannan ba yana nufin an ce kar a yi sallah ba. Wannan yana nufin ba yana nufin an ce kar a yi jam'in sallah gaba ɗaya ba. A'a, wannan yana nufin a yi sallah, amma yi jam'in sallar a ina? A gidaddaji. Kowa a gidansa ya zama limami. Wuce ka yi limanci ga 'ya'yanka da matanka da sauran waɗanda kuke tare da su a gidan. Sai me? An daina sallah kenan? Jam'in sallah ya tsaya kenan? A sallah ba ta tsaya ba. Jam'in sallah bai tsaya ba. Za mu yi shi a gidaddajinmu, za mu yi shi a ɗakunanmu. Wannan ita ce koyarwar musulunci. Kuma da suke falalar. Lada yana nan, har ƙari ma za mu samu kasancewar a kan wannan annoba ce muka a cikin gidan. Ubangiji zai ƙara mana wani ladan da cewa hatta a cikin halin annoba, a halin tashin hankalin, a halin musibar, amma ba mu bar gaishe shi ba, ba mu bar gurfana a gabansa ba. Abu na biyu, idan hukumomi sun ɗau mataki na cewa sun dakatar da yin sallar juma'a a masallatan juma'a, wannan yana nufin an kashe sallar juma'a kenan? Ai da mai ta sallar juma'a ba ita ce asali ba, azahar ita ce asalin sallar. Azahar ce aka wato bayyanar da ita a cikin wata siga, a cikin wani salo na ganganku, na gangami. Da haka a yanda ya zama an gamu da irin wannan musiba, an gamu da wani uzuri wanda ya fi ƙarfin al'umma, ya zama dole a dakata daga haɗuwa a yi wannan gangamin, a yi wannan gangankon, a sallaci juma'ar, to sai a koma asali ai.
to dama ita juma'ar ba ita ce asali ba, azahar to ita ce asalin juma'a, Allah ga sai a koma ga asalin. A ba za a yi sallar juma'a ba a masallatai, amma za a yi sallar azahar, za a yi jam'in sallar azahar. na'am Irin dilladan kuma da Allah zai ba mu in mun yi gangan ko mun yi gangami mun yi sallar juma'a, in muka yi azahar a ranar juma'a a cikin gidaddajinmu mu da iyalanmu, shine ainihin ladan da Allah zai ba mu har ma da ɗoriya. Allahu akbar, masha Allah. Ga wannan hadisi kamar da na fara faɗa, sayyidina Rasulullah yana cewa utitu khamsan na'am lam yuqtahunna ahadun qabli nusirtu birru'bi masirata shahrin wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran ko wa tahuran Allah ga subhanahu fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. shikenan A lafazin muslim wa ju'ilat liyal ardu tayyibatan tahuran ko tuhuran wa masjidan fa ayyuma rajulin adrakathu as-salatu salla haythu kana. Allahu akbar, shikenan fa ayyuma rajulin adrakathu as-salatu salla haythu kana. Masu matsala a game da wannan annoba su ne Yahudawa, Allah to masu matsala a game da wannan annoba su ne Kirista. ai Ibadar da Kiristanci aka ɗora musu je coci su yi ba a yi musu izinin su zauna a gida su yi ta ba to a kowane hali. Ibadar da aka saukawa da Yahudawa aka ce sai sun haɗu a mabautarsu sun yi ba a yi musu izinin a bisa kowane hali su zauna a gida su yi ba. Amma mu musulmi Allah ya yi mana izini in uzuri ya same ka sallah ba sai ka je masallaci ba, ka zauna a gidanka, ka zauna a ko'ina ne ta kama ka, la ilaha illallah. a kowane kwararo ne, a kowane saƙo, a kowane lungu kake. Allah ya ba mu wannan yalwar mu a musulunci, mu yi ta a duk inda ta kama mu da sarihin lafazi na sayyidina Rasulullah. na'am ju'ilat lil ardu tayyibatan tahuran wa masjidan fa ayyuma rajulin adrakathu as-salatu salla haythu kana. to In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. na'am ya kenan An sanya min bayan duniya, an sanya min ƙasa, wato duniyar kenan baki ɗayanta tsatsarka. to An sanya min ƙasa masallaci, shikenan wato mu musulmi ba mu da buƙatar sai mun yi gini to sannan inda za mu bauta Allah zai zama masallaci. Sawa'un a gina waje yake ko ba a gine yake ba, kuma ko da wani irin abu aka gina waje, in ma leda aka kewaye aka ce wannan masallaci ne, masallacin ne. subhanallah. In ganyen bishiya aka kewaye aka ce wannan masallaci ne, masallacin ne. In duwar wasu aka jera aka ce masallaci ne, wannan masallacin ne. Kai in ma babu komai ko tsinke babu, ka shata waje kurin ka ce masallaci ne, kar ma ka shata din, La ilaha tsaya inda duk za ka tsaya ka gaida Allah, wannan inda ka tsaya din masallaci ne. la ilaha illallah. Shine abin da manzo Allah ce, Sallallahu wajilat liyal ardu tayyibatan tahuran wa masjidan fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana. Wannan kenan. na'am Matashiya ta uku, na'am ya kamata al'umma musamman masu amsa sunan malamai ko masu wa'azi kafin su ci gaba da cakwaɗiɗi akan wannan annoba, kuma kowa ya dinga shaci faɗi na ga matsayin musulunci ko ga matsayin shi da yake gani a matsayinsa na musulmi a kanta, to a tsaya ma a fahimci yaya wannan annoba take, gaskiya ne. yaya irin ɗabi'ar ta take, ya irin haɗarinta yake. Tsayawa a yi wannan karatun tanitsin, a fahimci wannan annoba covid-19, a fahimci yadda yanayinta yake, a fahimci irin inda illata ta take, yana da matuƙar muhimmanci. Da dama malaman da suke kuskure akan fatawa akan wannan annoba suna kuskuren ne
wataƙila ba don jahilci ba don ba su san shari'ar musulunci ba, a'a mafi yawa daga cikinsu ko in ce da dama da cikinsu saboda ba su ma fahimci inda aka sa gaba, ba su fahimci sharrin da illar wannan annoba ba. Annoba ce wacce ita kadai in ka ɗauke ta sai ka ga ai akwai wasu cututtukan wanda sun dama ta sun shanye a wajen haɗari, a wajen cutar da ɗan adam. Yanzu in ka ɗauko irin sharrin ƙanjamau wato AIDS, ka ɗauko sharrin COVID-19, AIDS ya dama COVID-19 a sharri da illa, ya dama ta ya shanye sau 100. Idan ka ɗauko Ebola ta dama sharrin COVID-19 ta shanye sau 1000. Kai ina jin ko malaria nan in ka ɗauke ta sharrinta ya fi sharrin COVID-19. Amma a ina illa COVID-19 take? A nan ya kamata malaman musulunci wannan illa ya kamata malamai su fahimta. Amma kafin na faɗe ta zan bayar da wani misali. Ruwa. Yanzu mu ɗau ruwa. Ruwan nan babu wani sababi na rayuwa a bayan duniya kamar ruwa. Don haka ma Allah yake cewa waje alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Ruwa shine sababin rayuwa. Amma kaga da tare da cewa ruwan nan shine sababin rayuwa, amma a daidai lokaci guda ruwa yana iya rikida ya zama shine sababin halakar da rayuwa. Yanzu ambaliya daga me take? Ba ruwa bane? Ruwa ne. Yanzu idan ruwa ya ambaliya rayawa yake ko kashewa yake? Kashewa yake. Kisan da babu wata cuta ma da take irinsa. Saboda in ya tashi ba ran dan adam ba, gidan ma dan awon gaba zai yi da shi kamar karmami, ya matsitsike komai, amma gashi shine sababin rayuwa. To kwatankwacin yanda ruwa yake, ai kaga shi ruwa ba ma cuta bane, shine ma waraka, shine ma rayuwar. Amma hatta ruwa yakan iya juyawa, ubangiji yana iya mayar da shi azaba. To haka wannan cuta take. In ka so ka kwatanta ta da zazzafar mura matsananciya, ka kamanta ta da pneumonia zazzafa matsananciya, to amma inda babbar sharrin ta yake wato mamaya da naso, ko in aro wancan na ruwan wato ambaliya. Ambaliya da take wannan shine babban sharrin nata. Da haka in ta yi wannan ambaliyar sai ta yi awon gaba da komai. Yanzu a ranar 24 ga watan 3 da ya wuce na saki wani bidiyo wanda na yi matashiya akan wannan cuta ta COVID-19, wanda a nan nake bayar da misali da kasar Amerika. A lokacin Amerika a jerin kasashen da wannan cutar ta yi wa illa, ina jin tana a na 4 ko a na 5. A nan nake gaya mutane ke ce abinda masu bincike suke hange, nan da ɗan lokaci kaɗan Amerika za ta zama ita ce ta farko a duniya, ita za ta zama cibiya wacce wannan cutar ta fi wa raga-raga. To daga waɗannan kwanaki, yau muna 20 ga April, kaga har yanzu ba a cika kwana 30 ba. Amma a cikin waɗannan kwanaki da ba su kai kwana 30 ba, a lokacin da ne wannan jawabi, COVID-19 ta kama ba Amerika. A lokacin adadin ma bai cika ba, amma ya kusa kaiwa ba Amerika 40,000. Wannan zai ba mu darasi ya fahimtar da mu ya illar take, ya hadarin yake. To a cikin kwanan da ba su kai kwana 30 ba kaɗan, a yau a Amerika akwai ba Amerika mutum 700,000 da wajen 60 a yanzu sun kamu da ita. Kuma a yanzu ba Amerika sama da 40,000 ya tafi lahira a saboda ita, wanda a cikin a nan kwana 28 ko da 7 da suka gabata da ne jawabi, a lokacin gaba ɗayan wanda suka kamu da ita a Amerika zancen mutum 40,000 ake. Amma a yau a Amerika ana maganan mutum 700,000 da wajen 60. Wataƙila kafin wata ya sake kewayewa sun haura miliyan. To wannan zai ba mu gajeren darasi.
to don haka kafin malamai su shiga lalaban ya hukunci yake su tsaya masu fahimci wannan hadarin nata. Babban hadarinta wannan mahaukaciyar mamaya da take yi, ta komai yaduwa take, ta yadu ta numfashi, ta yadu ta danshi, ta yadu ta shafa, ta yadu ta musafa, ta yadu ta atishawa, ta yadu ta tari, ta komai yaduwa take. Sai dai Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu.